talaka, rayuwar talaka. In ka samu ka samu ba, rayuwar talaka. Ni kika watsa manja? Ƙwarai ma ko na watsa. To duk da kin watsa mun manja, wannan ba zai hana ni tafiya birni ba. Oke, nawa kake? Ƙwarai ma kuwa. Kin ga ma tafiya ta. Oho dai ana raka taki gona. Ah, malam balele ya na gari gakka duk manja. Kai dai bari shazali. Wallahi matata ce wai don zan tafi birni. Ban bar mata komai ba, shine ta yi min wannan tsiyar. Ai al'amarin wasu matan sai haƙuri. Ka san wasu matan ba su san babu ba. Allah ya mana arziki. Amin. Don mu ci. Eli, kaga ba sai mun sha wahala ba ga ma ba. Ga babur ma ba sai mun sha wahala. Baba, ina za ku je? Birni za ka kai mu. Tom, ku zagayo ku hau mu. Yawwa ga shi ma Allah ya kawo. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. Mun gode, mun gode. Ka samu gobe ba ka samu ba. Alhamdulillah. Kaga sai na ji daɗi da na zo birnin nan. Saboda mai kace haka. Wallahi saboda matata, masifan matata Husna. Wallahi idan na fito daga gida har ba na son fita. Wannan gaskiya ne. Kaga bari mu karasa wajen Alhaji Mutu. Shikenan, madalla. Talaka, talaka. Duniya kenan. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam yaro. Baban mu ta ce wai kamata ki ce mu ci. Kana da shi, Ya ai da ka ana ce ma. a itacen namu yana da kyau sosai. Bari a sama gyara saboda gobe ka dawo. Yawwa, ku yi mala. Abincin ma da zai ci ba shi da shi. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam, barkanku da zuwa. Barka dai. Sannu da Ya zuwa. ayyuka? Alhamdulillah, sannu da zuwa. Shazali, yau rabanka da zuwa nan wajen. Kai dai bari Alhaji Mudu. Wani aiki na samu nan wajen gidan su Alhaji Hashimu mai tangara. Shi yasa ga kwana biyu ba na shigo. Da, wannan gaskiya ne. Wannan bawan Allah fa. Ai da yake shekaran jiya na je ƙauye shine yake mun maganar ba shi da aiki shine ya ce biyo ni birni kai shi wajen wani mai gidana. To, Allah sarki, me sunanka? Malam Balele. To, kaga irin wannan aikin. Ina fatan za ka iya aiki. Malam Mudi, ai ka san mutumin ƙauye ne sun saba da irin wannan ayyukan na san zai iya. Wannan haka yake, ai ba aikin da ba zan iya ba. To shikenan. Yanzu ka je ka canja kaya, ga gatari can ka je ka fara aiki. Kan Malam Balele, ni dai ba daɗewa zan yi a garin nan ba. Ka tsaya kai aiki nan da sati biyu sai ka dawo. To shikenan Shazali, nagode. Alhaji Mudi, to nagode Allah ya ƙara rufa asiri. Amin, ka gaida gida. Yau Alhaji na dawo. Yawwa ka dawo? Yawwa, to, ga gatari can a wajen wancan yaron ka je ka karba, ka je ka fara aiki. In baka da shi, ai gudun ka aka wuce ma. Talaka, talaka, rayuwar talakan kenan. Abincin ma da zai rayuwar talaka, rayuwar talaka. In ka samu. Besti ba ka son cin abinci ko? Yana da sanyi ne ko? Sanyi ba da ka san ba zan baka wani sanyi. Na gode. Sani Besti ka gaji ko? Wala in cire maka rigan ka sha iska.
bari an tashi na huta ce. Ni ko ina na sa wannan ɗin in maka fiti ta wasu. Oi. Sani da fiti. Da fiti ka san wani abu? Sai kin faɗa. Na san da Yusuf ƙawata ce ko? Na san. Tun da muka yi aure ban je gidanta. Kaga ya kamata a ce na je na ganta ko ne mata bangaci. Gaskiya ne wannan. Amma kin san garin nan nasu ƙauye ne. Kuma gashi yanzu gari ne na damuna. Duk amfanin gona ya fito. Jinan Allah baby ka bani in. Ni ko baby ma wallahi zafi yayi yawa ba zan cire maka kayan. Na sani duk da yawa yan barki ne kawai. Ni dai abin da zaka ci baby in dai zaka bani shi kenan. Yawa baby na. Saya mana kake ci ko kanka ci. Yawa basani. Kin je da nake ƙara san ji. Sarki baby ni wani ka san ina son ka da yawa ko? Shi sa ba na son dinga yin nisa kina bari. Ni ya ba mu dai kama dole ka sani. Kuma ni mai da ba na son ka nisa ni ma ka take kullun ka kasuwa ka banda ba. Gaskiya ne. To shi kenan. Kin je sai ki ce ina gaishe ta ba. Amma fa karki da. Wallahi baby da wuri zan dawo na wuri kai. Karki da dai. Wallahi shi yasa nake son ki da yawa. Son ka sosai. Bara fara maka da shago. Ke ban ga kin samu. Wannan zuwa miki. Ni kuma kika kike wahala a kaina. Alhaji ai ina sa ran nan da kwana biyu ma zan tafi Allah ya. Yau shi ke. Rayuwar talaka, rayuwar talaka. In ka samu